zance ka so ba so ka bashi ne su na yau dace domin na samu mai so mai zane shi ma kan so ne zai zane sa'a dace na rosa kuma na dace na yarda da ke ma ki aminta da ni mun dace in dai ba ke wallahi gani na zan kasa kuma asara sun gani da ke sun san na dace har ke sanda wannan aiki na makaho na so shi duba bai kyale makaho ko yaro ko tsofaffi ko kuma ce kai gwarzo ne ko kuma bani ko kuma ce kai manya ne bai sun kara ko kuma ce wai yara wani dangance ni na dogon gagan futa kima a gaji zancin nan na zogon kilan futa so na ki guda duk inda na zo kan sun ki an sani asalin zance ni kuma so kuma ba ku kin nuna ne matsayin soyayya na gani na yi furtawa wasu ko suka ce wai ni ne soyayya ce domin agaji ina zauce so ne kenan shi ya sanya wasu sun zauce soyayya ce wani ya can ya fara ya kasa soyayya ce wani ya can ya fara ya sa soyayya ce ita ce asalin mafana gani shi mai wadari kullum kuma kan so zai faɗi sosa ne na samu ɗaya takwai na dace yanayin hali da tafiya ni kan na dace mai yawan kwazo ni da buri na aurenki kimin uduri Allah ya nuna aurenki ke ce sanadi komai in zanye sunanki kin sanya rai kullum guri na inganki soyayyarki ta sanya yau na soyayya ce wani ya canta sa ya kuka duniya daɗi in har ka samu masoyinka wani ya kwance wani ko ta sanye na mana so shi ne so in har ka gane masoyinka soyayyarki ba wanda ke min bar soyayyarki ba wanda ke min kushinka soyayyarki ai ni nasara ce na na san bai tsara soyayya ce mai sanya mutum shige ta soyayya ce in ta sauya ka ga